Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sahur yana da matukar muhimmanci. Shi sahur ba ana nufin cin abinci ba. Abinda ake nufi da sahur, ka yi abin da inda azumi kake yi ya kare. Za ka iya shan ruwa a matsayin sahur, za ka iya saduwa da iyalinka ka yi jima'i da matarka a matsayin sahur, za ka iya cin abinci a matsayin sahur, za ka iya yin duk wani abu wanda yake karya azumi a matsayin sahur. Kuma shi sahur so ake yi ka yi shi kafin a yi kiran sallah na sallah asuba ko kafin alfijir ya keto da minti 10 ko minti 15 ko minti 20, kai ko da ya rage minti 5 ne. Ana son ka yi sahur. Ma'anar sahur ka ci wani abu ko ka aikata wani abu wanda shari'a ta yarda da shi kafin a ce lokacin sallar asuba ya yi. Da haka kafin alfijir ya keto da minti 5, minti 10, minti 20, minti 15, minti 30 ka aikata wani abu wanda da azumi kake ya kare. Ka sha ruwa, ka ci abinci, ka ci dabino, ka sha lemo, ka sha wani kayan daɗi, ka yi jima'i da matarka, duk wannan abin nan ne, sahur ne. Daga abin da ake nufi da sahur, yin wani abu wanda yake Allah yana so amma da ka yi shi zai karya maka azumi. Daga ba sai aka ce dole sai abinci ba, a'a muhimmi dai ka yi wani abu, musamman abin da zai dinga baka nishaɗi da farin ciki bayan gari ya waye. Abin da za ka fi son abinci saboda ya zama da cewar ka ɗau lokaci baka ji yunwa ba, alhali ɗan adam daga lokacin da ya fara azumi kwakwalwarsa za ta gaya masa cewa yanzu fa abinci lokaci kaza babu shi sai lokaci kaza. Da haka a hankali jikin mutum sai ya karba, sai ya zama da baya jin yunwa sosai. sai a nan galibi mutane sun fi jin kishirwa a azumi fiye da yunwa, amma ya danganta da aikin da kai da abin da yake motsa maka jiki da shauransu. Babba abin da ake fata dai kai ci abinci ko ka sha ruwa ko ka wani abu kafin alfijir ya keto. Allah ya gafarta mana, Allah ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.